Gidauniyar Ƙafilatul Muhabba Birnin Kebbi ta bi sahun sauran santa daban-daban da ke faɗin Najeriya wajen tufatar da marayu da masu buƙata a cikinmu, wanda ake kira Yawmul Kiswa, wanda ya gudana a ɗakin taro na Abdullahi Fodio Islamic Institute da ke nan birnin Kebbi. Farfesa Ibrahim Ahmad Makari, wanda ya samu wakilcin Dr. Samir Dalhat Gusau, kuma National Chairman na Yawmul Kiswa, ya bayyana cewa makasudin wannan ranar ta Kiswa ita ce tufatar da 'yan uwa musamman marayu da masu bukata a cikinmu. Allah tabaraka wa ta'ala ba fa ya halicce mu bane kadai don mu biya bukatunmu mu tafi. Ya halicce mu ne don mu taimaki junanmu, mu yi rayuwa da junanmu cikin aminci, shi an mun taimake shi. Shi yasa yake cewa wala yansurannallahu man yansuruhu. Wato Allah na taimakon wanda ke taimakon shi. Mun san ana cikin wani yanayi yanzu na sanyi. Mafi yawan bayan Allah almajirai masu bukata ta musamman da waɗanda wato Allah bai yassare ma abin da za su yi ba, suna bukatuwa da tufafi, suna bukatuwa da bargo, suna bukatuwa da man shafi da wasu abubuwa muhimmai. Shi yasa wannan gidauniya ta Qafilatul Muhabba ta ga ya dace ta samar da wata rana da ake cewa Yawmul Kiswa, wato ranar tufatarwa. Kuma tufatarwan nan mun san abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kiran al'umma da shi, yace liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Wato kowa yayi kokari ya ciyar da gwargwadon abin da yake da shi. Ba a iyakance a ce abin da zaka bayar ba sai shadda ko yadi sabo ko yan kanti sabbi. A'a, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Ya ƙara da cewa bayan tufatarwa akwai ayyuka da yawa da gidauniyar Ƙafilatul Muhabba ke aiwatarwa, kamar ranar ciyarwa, ranar tsaftace muhalli da dashen itatuwa, ranar duba marasa lafiya da sauransu. Daga ƙarshe ya jinjina ma jagoran Ƙafilatul Muhabba na ƙasa, Farfesa Ibrahim Ahmad Makari, da membobin Ƙafilatul Muhabba reshen birnin Kebbi bisa jajircewarsu na ganin wannan aikin ya samu nasara. Da yake nasa jawabin a madadin gidauniyar Tasuli Foundation, Honorable Tasuli Usman Mukhtar ya bayyana matuƙar jin daɗinsa ga wannan gidauniya ta Ƙafilatul Muhabba ta fitowa da wannan tsarin na taimakawa musamman mabukata, inda ya bayar da gudunmawar Naira 50,000 a madadin gidauniyarsa, da kuma alƙawalin cewa gidauniyarsa a shirye take domin taimakawa a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Ina zaune gida na ga wannan posting na cewa za a yi wannan taron, kuma tun inda an ka fito gaskiya ina bibiyan wannan kungiyar, kuma tsakanin da Allah wannan kungiyar abin take ina jin daɗi har cikin raina, saboda duk dai an tashi tare, mutane ne waɗanda na sani, na san ƙarfinsu, na san abin da suke iya yi, saboda haka abin yana burge ni sosai, saboda irin wannan abin da suke yi abu ne wanda ya kamata a ce masu hannu da shuni, masu abin hannu su ya kamata a ce suna yin shi, amma cikin ikon Allah, Allah ƙarfafa musu zuciya ƙarƙashin Maulana Sheikh Prof Ibrahim Makari, Allah Ubangiji ya ƙara ga masa jagora, suna wannan aikin alkhairi. Ni ma insha Allah duk abin da ya taso cikin wannan kungiya zan dinga kokari irin abin da Allah ya hore min in dinga bada na support ga wannan kungiya insha Allah. Sannan kamar yadda naga wannan abun ni ma yana cikin kaina, kamar zuwan da nayi na ƙara samun wani ilimi hanyar da zan iya taimakon al'umma. Da yake nasa jawabi, Alhaji Usman Sani Hukuma Zoro ya kira da sauran cibiyoyi da ƙungiyoyi da su yi koyi da Ƙafilatul Muhabba wajen aiwatar da ayyukan da za su taimaki al'umma baki ɗaya, inda ya yi alƙawarin samar da fili domin gina cibiyar Ƙafilatul Muhabba domin aiwatar da ayyukanta yadda ya kamata, da kuma bayar da gudunmawar Naira 50,000 domin tallafawa wannan cibiyar. Don Allah ina roƙon wannan kwamiti ya gabatar da wannan jawabin da zai zuwa ga shugaba Prof Makari akan muna neman alfarma don Allah ya zo, mu za mu shiga a gwamnati ta bada fili ya kafa sansani ko yace ya kafa tashi foundation branch shi a nan jihar Kebbi. So idan har wannan Prof ya bada dama insha Allah za mu yi tsaye gwamnati ta bada fili a zo a gina insha Allah. So amma wannan ba za mu yi ba sai mun ji ta bakin shugaban mu shi Prof Makari, saboda idan ana samun irin waɗannan abubuwa to insha Allah abubuwa za su ragu sosai ga gwamnati, za a rage dogaro ga gwamnati
don idan an buɗe branch na foundation a nan mun san insha Allah wa'annan kwamiti za su yi tsaye su ga abubuwan da suka dace a tallafa ma mutane da harkar ɗinki da sauransu, saboda babu abin da ke tafiya yanzu wanda za a zo a gani irin harkar kasuwanci. Don Allah muna roƙo ga wannan foundation, chairman na wannan foundation, don Allah a taimaka muna aidar da sako zuwa ga founder. Insha Allah idan ya bada dama za mu roƙi gwamnati kuma za ta bada fili, saboda dama wannan gwamnati abin da take yi kenan. Abu na ƙarshe, insha Allah nawa wannan foundation alƙawari kamar da suka yi bada gudunmawa wannan shekarar na mutum 200 da wani abu, in Allah ya yarda wata shekara in dai muna da rai da lafiya kuma muna cikin abubuwan da ake tafiya, in Allah ya yarda wannan foundation din zai bada kyauta ta mutum 1000 in Allah ya yarda, kuma ba tare da an je wajen manya ba tare da an je wasu manyan 'yan kasuwa ko manyan gwamnati ba, kamar yadda kuka saba za a yi haka nan. In mutum ya ba suwa ya bada fi sabilillahi, kamar yadda shugaba ya faɗa ba za a je wajen kowa a nemi alfarma ba ko a roƙe shi, amma in ya ga dama ya ba suwa zai bada. Kuma in Allah ya yarda mutum 1000 din nan in muna da rai da lafiya muna roƙon Allah ya kai mu wata shekara lafiya za a ga abin mamaki da izinin Allah. So sannan dan abun da na bada ba mai yawa bane, zan dan ƙara wani abu daga ciki, zan bada kyautan 50,000 a yi hakuri da su saboda abun ya zo min girshi, amma wata shekara in dai muna da rai da lafiya so wannan hall din ina ga ba zai ɗauke mu ba insha Allah. Sauran waɗanda suka yi jawabi a yayin taron sun haɗa da Alƙali Ahmad Wala, wakilin sarkin malaman Gwandu, Imam Abubakar Siddiƙun Kola, Alhaji Siddiƙu Shantali Gwandu da Liman Altuni. Taron dai ya samu halartar manyan malumma ciki da wajen jiha, 'yan agaji da sauran al'umma musulmi baki ɗaya. Abubakar Shehu Umar daga birnin Kebbi.